Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa ALGAITA Mix TV channel mai albarka mai kawo muku recap dangane da fina-finan India na Hausa. A yau wannan hoto da kuke gani za mu kawo muku recap dangane da wannan actor da kuka sani wanda ake kira da Hulk, wato adventure film wanda Marvel film suka dau nauyin sa suka yi. Mun ga na farko wanda aka yi 2003, sannan aka sake modifying din shi, aka yi advancing din sa The Hulk muka ga na 2005. To albishirin ku masu sauraro, wannan film mai ban al'ajabi na Marvel film ya fito na 2023, The Hulk Factory kenan, part 3 The Hulk Factory. Karka bari a barka a baya. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Sunan wannan channel din ALGAITA Mix TV. Kamar yadda kuke ganin wannan The Hulk, kun riga da kun san tarihin film din yanda aka fara akan cewa wani chemical reaction ne ya shiga jikin wannan saurayi da kuke gani akan thumbnail namu, shine abun ya reacting har yake kumbura ya zama babba kamar yadda kuke gani haka yake destroying din gari, ya rika rugurguza abubuwa dangane da wannan allura da aka yi masa ta wannan gamare din nan. To ya kasance akwai wata budurwa da yake so, kamar yadda kuka sani a part 1 yana son yarinyar nan ita take kulin ɗinsa. Shi kuma ya kasance da Hulk, Dimo kuna sa shi yana da dajin haushi, Dimo yana ƙara girma kamar yadda aka faɗa a part 1. The more you are making him angry, the more he is getting stronger. Dangane da wadda ba sa jin turanci, abin da yake nufi yanayin yadda kuke fusatar da shi haka yake ƙara yin ƙarfi, yake yin ƙara ƙarfi, abin da ake nufi kenan. Ka zo ka kalli wannan The Hulk Factory ya fito na 2023, wato The Hulk din nan is back, ya dawo. Da an cire masa wannan cuta daga jikinsa, amma yanzu ya dawo, cutar tana jikinsa. Ko da yake mai sauraro, kar a barka a baya, a wannan film din The Hulk ya riga da fito a matsayinsa ya tsufa, amma wasu 'yan ta'adda da yanayin yadda kasar America ta shiga, ana samun wasu muggan mutane kamar aliens wanda suke zuwa suke destroying America. Shi yasa The Hulk zuciyarsa ya bashi, ya sake dawowa a cikin wannan film din. Ka biyo mu ka sha labari. Yadda kuka sani, The Hulk ya kasance mai karfin gaske wanda kuma ba azzalimi bane, yakan taimaki jama'a a koda yaushe. To shi yake zuwa yake saving din America dangane da wasu aliens da suka zo za su hallaka kasar America. Ka nemi The Hulk ka sha mamaki, ka sha labari. Kwata wannan film din ya kayatar, ba kamar na part 1 ba kamar na part 2 ba. An yi using din science fiction sosai a cikin wannan film din. Ya kamata ka danna mana karra domin mu sa maka full film din gabaki ɗaya mai sauraro. Mai sauraro, kada ka manta wannan film ne mai kayatarwa, an yi bala'i, an yi caskale a wannan film din. Ya kamata ka kalli The Hulk Factory. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka ALGAITA Mix TV, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman kararrawa, domin shi zai ba mu karfin gwiwan samu ku fina-finai. Sauraro na sun tsakaninmu da kai ba bakin ciki ba adawa. Ni ne naku Dr. Bigas. Dan Allah ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman kararrawa.